Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina. Ya gajiya. A wai da mun kana gari? Wallahi na wallahi. Ka dawo kenan. Wallahi. Dama wallahi yanzu nake son dan haura wajen Maryam. Kai. Da za ka raka ni ai. Gaskiya wannan Maryam naka wai wajen ta zaka tafi. Wallahi wajen ta je ka sa abun. Gaskiya in so samu ne baka shawara abokina. Ina jin ka. Kawai ka rabu da yariyan. Kai wallahi in bacin kai abokina ne da za mu samu matsala da kai wannan shawaran da ka ba amma in dai kawai kai ba za ka iya zuwa ba ni zan iya zuwa ni. Ba fa ajin ka bane ba. A to ai dama abubuwan lallabawa ake kowane abu hakuri ake yi da shi. Shikenan ma damuwa. To ni na barka lafiya. Duk inda za a yi sai na raba wannan gayan da yariyan nan. Amma ba damuwa bari dai. Kaga abokin nan naka ni ba da mun can ban san shi nake ba. Mun can abokin nan naka kwata ba yi min ne ba kwata ni ba shiga raina ya ba kawai ina soya da shi ne na dan wani lokaci. Yanzu to tunda kaga ka samu sai a tsayin da za a yi da shi. Ni ma na tsane shi. Kuma Allah nake yin samu sanadi zai san din barin shi wannan gari. Ba na san shi sosai duk da abokina ne. Sai na yi sanadiyan da ya sa ya bar wannan garin da baki daya. Assalamu alaikum. Ina yin. Maryam dakata. Soyayya ta a gare ki gaskiya ne. Kowace mace take siyo kanta kima da daraja da mutuntaka a gurin saurayin da take so. Amma Maryam kin bani mamaki. Kin sare dukkan ƙwarin gwiwar da nake ji akan ki na soyayya da ke tsakaninmu da ni da ki. An soyayya tsakanin ni da ki ya riga ya zo ƙarshe. Na bar ki lafiya sai an jima. Kana nufin ka rabu da ni kenan? In ba ka ba zan iya rayuwa ba. Da kai fa na saba rayuwata ta yaya za ka kyale ni tashi daya? Rana saka ka zo ka ce ka rabu da ni. Me na maka? Ban saba da wani ɗan namiji ba sai kai. Ta yaya za ka zo tashi daya ka ce za ka rabu da ni? Ta yaya zan fara? Ta ina zan fara?